Na samu bayani daga wanda muka taimaka musu zancen sha'awa da karfin gaba. Wani bai kai sati ɗaya ba ya samu karfin gaba kuma yana iya biyan bukatan iyali, wani sai bayan sati biyu, wani kuma sai bayan sati uku. Dalilin da abun yake canjawa shine kowa da irin tsananin ciwonsa, da irin yadda shuga ya damu gabansa. Don yadda shuga yake taɓa gaban mutum a hankali ne, in baka ɗauka mataki ba haka zai ci gaba. Don haka muna murna da hakan, kuma muna so duk wanda yake da damuwa ya samu likitansa, kar ya ji kunya. Ma inda ka je ka gan likitanka akwai mutane da yawa, ka nemi cewa likitanka ya sa sauran su fita don kai da likitanka ku yi bayani. Menene matakai da shi rashin karfin gaba yake da shi? Daga farko abin da yake faruwa shine zaka ga mutum baya iya jimawa kamar yadda ya saba. Zaka ga wanda da yana minti 10 yanzu yana minti 2, zaka ga wanda da yana minti 15, minti 20 yanzu da kire yake minti 5. So daga farko ba wai gaban baya tashi bane, yana tashi amma baka iya jimawa, sai ka gan baka jima ba ka zo. Wannan alaman cewa ka fara samun damuwa kenan. Daga gaba kuma in baka ɗauka mataki ba, zaka gan cewa gaban yana tashi amma tashin baya karfi. Zaka gan dai kamar yadda gaban namiji zai tashi yayi karfi, naka baya karfi. Daga haka kuma in baka ɗauka mataki ba sai ka gan gabaki ɗaya baya tashi, sai ka gan ma sha'awa ya mutu. So a hankali yake farawa. To abinda muke so shine kai da ya fara a hankalin, a lokacin ne zaka nemi taimako, ba wai sai lokacin da gaban gabaki ɗaya baya tashi sha'awa ya mutu ba. A wancan lokacin kafin mu iya baka taimako ka samu biyan bukata sai a hankali. Amma in ka faɗa wannan damuwan da wuri, zaka gan za mu iya taimaka maka da wuri ka samu biyan bukata. Don haka duk wanda yake da irin wannan damuwan ya gaya ma likitansa da wuri don ya samu biyan bukata. Don duk wanda ya yi bayanin nan da wuri, gaskiya ni ban gan ko guda ɗaya da bai samu biyan bukata ba. Amma wanda suke wannan bayanin latti, har waɗansu ma sai an sa musu gaban roba. Damuwan gaban roba kuma shine kai namiji ba za ka samu biyan bukata ba, iyalinka ne kawai za su samu biyan bukata. Ai hakan nan bai dace ba ko? Tunda shi haɗuwa ya kamata namijin da na macen su samu biyan bukata. Ina da fatan cewa za ku yi bayani da wuri don ku samu taimako.